Barkanku da zuwa tashar Plan Hausa TV. Don na subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kai, kun ga fa malam Jatau tun da aka kuɗi aka zo kuɗi. Sun ma daina ma zuwa ma majalisa. Ni ma na maganin su. To ga wannan ya wani rike littafi me yake karantawa a littafin mu ba ma ya karanta Ni ce mana. wani mace kwala he Na karanta ma ba ji za kai sosai ba. kamar ya ba ji za. Ni ne karanta mu. Turanci ne. Karanta mu. Har sa wannan. Ai abin da isa yau ban na zo da wurin majalisar nan. Har sa ka karatun ce na. Ban zauna kusa da wancan ba. Ai abin da isa ba na zama kusa da wannan warin bakin shi in yi magana ya to. A daɗe ana yi sai gaskiya ba mu harkar siya abinda kuɗi kuke sawa ku siya sai dai ku mutu kuma a daɗe ana yi sai gaskiya ba mu harkar siya abinda kuɗi kuke sawa ku siya sai dai ku mutu kuma kiya. Bani soyayya baki soyayya babu kunya jirgi mun sanya sauki da ya sanya muna tare mana kunya dan Allah ki gane ko da ke nan so soyayya baki kike mun shi ko kike mun dari Wallahi ba so ne ta nima da lado. Kana gani an je birni har da jaka ko uwar me aka zo ma jaka oho. Iska ne su mu biya yanzu zana biya a kanki na shirya to mene za a yi za na iya soyayya soyayya Daman an je birnin tsinan cewa ake. Ni da suka tsinance ya ku. Wannan wanka. Lado. Kai wallahi da a Legas ne sai mun sassa rawa alƙur'an. ka bar su Wallahi kawai. da a Legas ne mun Ban ɗayan su zami kai mun ban ɗayan kaji Mu za ku wallahi. sassara. Mu za ku sassara. Dama Mu da haka lado ake mu a za ku Legas. sassara. Kai ba sunan mu Tanimu ba. Sweet da Wizzy. Ni ne Wizzy. Ni ne Sweet. Manyan yara a Legas. To. Da muka je Wai ki dugo ke har cikin age da muka shiga muka bura uba. Tanimu. Wannan wando ne? Allah maɗacin. Zawawa gaja kawai bakin kama warin mai kuka yake. Da Allah kai wawaye kazamai. Da Allah duk sun yi rasuwa.